Baby kwana biyu. Wallahi lafiya ƙalau. Me yake faruwa da wayanki ne haka? Kwana biyu ne waya ta ya dan samu matsala kuma daga baya kuma ya dan samu ya sai wani kara. Gaskiya to ai na yi tunanin ko ni yaro a nan gidanku da nake ganin su a gidanku na ga yana dan yi min gani shine nake tunanin ko akwai wani abin da yasa kuma da na ga baki a daga waya na ce to ko akwai wani abu da yake faruwa a gidan. A'a ba komai. Ta ai magana da kika faɗa na ba wani matsalan ne sai na ji abin ya dan bani gaba daya. Barka ne. Ki gaggauta sallama su ki shigo cikin gida na son ganin. Wannan din fa wai. Kai, baba na ne fa. Kike kuma ma babanki ne baby. Ai kanin babanka ai babanka ne ko? To gaskiya haka ne. To kuma yake ci a gaggauta sai ko akwai wani abu ne yake ci a gaggauta sai. Babu komai. To shikenan. Ki wuce kada na laifi ko kwa ni zan wuce. Kada ki masa laifi ni na koma in kika wannan ki an taba nawa inda ake. To shikenan ka bare gida. Oh, ikon Allah daga wannan sai wancan ya zo an hana ni tsayuwa da shi wannan ma an zo za a kore shi na sama daga yau ma ba zai kara dawowa ba. Allah ya kyauta. Waye wannan dinnan na ganku tare da shi? Wani saurayi na ne ba. Saurayinki? Saurayinki? Wato ki har kullun duk abin da ake gaya miki kunnan ki baya dauka. Duk abin da ake gaya miki ne ma kike dole sai kin zubar da mutuncin gidan nan. Yau in ganki da wannan, gobe in ganki da wannan, jibi in ganki da wannan. Ki har abada kullun duk abin da ake gaya miki a banza yake tashi. Ina dabi'ar ki? Ina irin tarbiyyar da aka gina miki a gidan nan? Bari ki jin gaya miki. Da ke da dan da aka haifa a gidan nan duk ɗaya kuke a gurina. Kuma duk hukuncin da zan yi yaran gidan nan haka zan yi miki. Idan baki san waye ni baki tambayi uwarki. Ta san waye ni kuma ta san abin da yake kai ni. Yau in ganki da wannan, gobe in ganki wannan wani irin kwashe-kwashe ne. Eh? To wallahi barin ga miki. Daga yau sai yanzu zaman da muka yi da ke. Ki gaggauta fitar mun da miji wanda zamu zauna mai tartibiyar magana da shi ta aure. Ban yadda da wannan yau in ga wannan, gobe in ga wannan ba. Kin ji abin da na gaya miki? Kin ji abin da na gaya miki? Tashi ki wangu. Ina buka ka. Miji, yau kai ne a gidan kuma ba sanarwa? Yale ne kawai. Wannan yarinya ta kunna ni ta bata min rai wallahi. Kuna ina irin waɗannan abubuwan suke faruwa? Wani abin ta yi kuma ko? Wani irin gashi yau in ganta da wannan duk zuwan da zan gidan nan sai na tarar da ita da wani saurayi daban, kala saurayi daban. Yau in zo in tarar da mai gajeren wando, gobe in tarar da mai suma, jibi in tarar da wani. Na rasa wani irin abu ne wannan. Ai na gaya na ce mata ta daina kawo mana wannan yau wannan gobe, jibi wannan gobe, kowanne da irin zuwan da yake mana. An gaya miki nan gidan rashin tarbiyya ne don gwafar ubanki? Wallahi ka tsane min ita, ka yi min daidai abin da ka dauka. Na baka dama wallahi ka zane ta. Ni na baka dama. Ni wallahi ka kyauta min. Kai mata duk yanda ka dama ai yarka ce. Wallahi ka burge ni. Wace irin rayuwa ce wannan? Ai haka ake so dama. Idan yaran ba haka ake yi musu ba, to wallahi ba za su ga taitayin su ba. Saboda ba su da hankali. Mun sha gaya mata wannan yarinya ta daina mana kwashe-kwashe tana kawo mana yara barkatai a gidan nan.
mun gaya mata ta tsayar da wanda take so ta turo mana wakilanta ta ki sai yau ta turo mana wannan gobe ta turo mana to wallahi tallahi kai mata dukan tsayani ne na saka ni daga ni sai kai sai Allah na ce ka zo ka same ni a gurin nan na yadda in zauna da kai a gida saboda 'yan uwanka da sauran iyalai kar su gani kar su ji mai muke ciki da kai wannan ita ce magana da zan gaya maka ta ƙarshe tsakanina da kai ba zan ƙare maka faɗa ba ba zan ƙare maka nasiha ba daga yau idan ka ji kaji idan baka ji ba kuma kanka ni dai na san in baka bi ni ba baka bi mahaifiyarka ba wallahi a duniya ba wanda zai ma biyayya ƴaƴanka za ka yi aure ka haihu sai san ma ninkin ba ninkin abin da kai mana na ce ka daina shaye-shaye kaki na ce ka daina ta'ammali da masu shaye-shaye kaki na ce ka daina sai da kayan maye kaki na ce ka rabu da siyo kayan maye kana siyarwa kaki na ce ka fita daga harkar wannan yarinya kaki ni ba zan iya fita daga harkar ta ba za ka iya ba to duniya ce ta fi bagaruwa jima mu baba harkar nan kaɗan ne fa nake dan taɓa harkar nan to shi kenan kaɗan ne nake dan ni in ka fi ƙarfi na baka fi ƙarfin hukuma ba dai ran da ka shiga hannun hukuma ba zan je ba a wani me kawo hukuma cikin garin nan ya kana sai da kayan maye kai magana hukuma ba za ta kama ka ba ka fi ƙarfin hukuma ne ka je ka yi tashi je ka yi da abin da ka ga dama duniya ce ya hakuri duniya ce harkan nan kaɗan nake dan buga kenan kuma akan layi ne nake dan rawa mai yara suna dan kake lalata 'ya'yan mutane Adamu, ko ha shi kenan ka zama autan fuka-fuki lalata abokin tashi ka saro ka siyar wa yara su sha su yi wa iyayen su rashin kunya ka ga nan ma kana da kamasho ubangiji Allah shirye ku ta haika ban guri kar ka ƙara shigan min gidana kar ka ƙara zuwa inda wallahi ba zan sama ba kar ka ƙara zuwa inda nake kar ka ƙara shigan min gida ba ruwanka da ni ba ruwanka da ni ba ruwanka da ni ba ruwana da kai nema abin da zan ma na haife ka na sa ka a makaranta ka bijire na gina ma rayuwarka na dora ka a layin da zai kai ka tudun man tsira ka zama mai arziki ka zama cikakken mutum ka sa kafa ka hambare rahmar da Allah ya ma baba ai hakuri zan gyara tashi zan gyara tashi ran da duka da gyara ka dawo wallahi gobe zan gyara ka je wallahi gobe nan zan gyara din ran da ka gyara ka dawo to ko madoki za ka ɗauka kai min ka shedi na faɗa ka faɗa fitsararre kai shirin gula nan da kan nema magana ka zo gabana da wannan hular gidi ka daya daga ina kake to na dan zagaya nan baya ne ka zagaya nan baya ko ka dan fara buya bayan bishiya ne kai ma mu ga idanka ban gane buya bayan bishiya ba na fuskanci kai ma ka fara sakin layi saboda ɗaya bayan ɗaya ina tsintar irin al'amuran da ina jin labaran abubuwan da suke faruwa naka saboda ka fara canza ka fara shiga wasu layuka daban-daban waɗanda ba mu san da su ba da to wallahi bari in gaya ma zage dantse zan yi sosai in nuna maka kai karamin namiji ne in ka mai min da hular nan sai na barar da kai in nema magana ka sa wannan hular ka bari in ka fita can gurin abokanka sai ka saka ta sannan ina so in tambaye ka menene dalilin da yasa yan samari suka zo gurin su da kake kore su menene dalili menene hujjarka haka aka taimaka haka aka gaya mu ni wallahi ko shari'a ake mu ni ban san wani abu da yake faruwa ba wallahi to shari'a aka yi ma duk maganar da ake gaya mun ƙarya ce shari'a aka yi ma to amma ni na san ban aikata ba ko to ko ma me yake faruwa zan ji a nan gaba zan ji ko kuma Allah zai kai ni da idona in gani da idona
amma ka gujiran da zamu haɗa hannu da kai kar ka ganin ganin ka a dan bana bakwai in muka haɗa hannu da kai wallahi sai kai ba a zaginta tashi ka ban guri ana ma magana kana wani cije-cijen baki sai ka ce wani namijin gaske. Uwar gida zan wuce. Uwar gida kina ciki kuwa? Ina ciki. To ni fa zan wuce. Wallahi ina ciki. Ai ban ji daɗi ba da ban ji ka zane ta ba. Ai abin bai kai ga haka ba tukuna. Amma dai kuma akwai sakacin ku. To raɗa mu. Yawwa. Sakacin mu ko sakaci na ina so in ji tukun. A'a. In namu ne mu fito duka. Abinda nake so ki fahimta duk abin da ya shafe ku ya shafe mu gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka bane ba? Haka. Shi ya yakin san bacci ne ba magana yake ba baya faɗa. Haka ne. Duk abin da ake shi ba ruwansa da wani bincike ko wani abin nan kuma gashi ba mazauni bane shi. Amma lalle ke da ke cikin gida ya mace ki tsaya ki kula da al'amuranta. Ba mutunci bane yau tana tare da wancan gobe tana tare da wancan yau tana tare da wancan ba daidai bane ba. Ka san wani wayen da take min wani lokacin in na dan shiga ban daki ko ina daki ni ma ina dan rintsawa to ban san fita nawa za ta yi ba. Yawanci sai dai kai din ka taya ni dai sa ido. Taya ni sa ido. Ka san da girman ta fa ta zo hannuna. Duk abin da zan yi dai ai ka san sama da abin da kasa. Ita amana ɗaya ce da wadda kika haifa da wadda aka haifa aka baki amana. Duk ɗaya ne fa. Wajen adalci dole sai kin saita su. Yau. Abin da zan gaya miki kenan. Ni kan duk abin da Allah ya sa ido na ya gani to ba zan bari ba zan yi hukunci a kansa. Kuma wannan yaron ki ja masa kunni saboda ya fara bin su dan mahauta. Wannan yaron dan mahauta din ya fara bin su. Kuma wannan yaron in dai yana bin su. Tsaya mana mai gidan kaje. Kana namiji yana namiji ni fa ina mace. Yanzu ni fa na kammala na yaye na bar muku yanzu ku za ku yi abin da za ku yi ku ne direbobi. To ko zan gyara. Kuna da rai yanzu. In dai gyara ne zan gyara. Yawwa. Kwarai kwa. Yanzu in je garin zan dan kwabda shi yazo ya zame ni a tsakar gidan nan ya ka gani. Banni da shi. To. Banni da shi. Yawwa. Ni wuce wa. Ai yanzu ai ya wuce in doshe shi da mazga. Zan wuce ba dan wani dan abin nan ne. Ke ba aka zo gidanki ba kya mutane ne. Hamsin ma ni zaka bani wallahi. Aya zan siyo. Allah ya sauke. Ya Allah ya sauki. In dai 50 ce ne Allah mun tuba. Aya zan siyo. Ga ta in dai 50 ce. Yawwa. Allah ba mu alheri. Zero fa kamar kai. Wannan mijin dai gaskiya sai a hankali. Sai an jima. Wallahi ɗakin yaran nan ma da suka shiga duk sun hana ni sakat wallahi. Ayi ma ni a ware musu ɗaki wallahi. Ba Halifa huta? Ka rika taki gona. Kai yan yarinya ne. To kuma wai dan yaraba ita rayuwar da ai dole sai ana yi ana haka. Wannan yarinya shikenan ya kawai shi da gaske ne fa ya doka mu dan fim ne. Ta dauka kai a dukkan zaka ta dauka shi mai shadda. Dole sai kun bada kuɗin nan. Kun gane ai ko kai yanda kai kama da bayar mai hadda zaka ce wai kai bayar mai hadda ne ta baka kuɗi zaka je ka sata fim kai a lugum zaka ne baka ji nawa magana baka ma bisa ba. Ni ya lalace wo. Yan bariki A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ina zan zuwa haka da a tamfa a leda. Kai gidan yaya zan je in kai mata dinki. Ai ko ina da sako. Kike mata dan Allah idan an hada abin wanda aka hada ta kawo sai a bashi. In Allah ya yarda zan fada mata. A dawo lafiya. A gaishe da Allah. Ni ta gaishe ta. Yan bariki rayuwar da kin ka ɗauka ki sani ba ta bullewa. Waye? Ni ce Hajiya fa. Sai ki ina wani. Amma ita dai ba wani laifin muke ba da ku. Iskancin da kuke yi a gidan nan. Ƙara mata shaye-shaye. Kullum a gari ana
abubuwa ana samu ana tarata ana fita. Kwantar da hankalinka, aka ce bayan wuya sai daɗi ko? Wannan haka yake. To yanzu mun dawo Najeriya. Gaskiya alajin Allah yanzu da wacce za a fara kai latest ba. Ga Hassana, ga Hafsat, ga Maimuna. Wannan dan da shi ba. Ga wannan zillabiya ga. Yau alajin Allah nace kaga nan wajen? Ka gina katon masallaci. Wallahi jama'a ba karamin daɗi za su ji a wajen nan ba. Ai na faɗa ma irin na Dubai za gina shi kafcece kuwa. Ai na ga ma alajin Allah za su ji daɗi. Wallahi. Yan bariki